Tawagar 'yan kasuwar na karamar hukumar Jibia waɗanda suka ziyarci ofishin hukumar kwastam ta kasa dake birnin Katsina sun ce ziyarar ta ta'allaka ne don kyautata mu'amala da kuma warware kalubalen da suke fuskanta a yayin jigilar kayayyakin su akan hanyar Katsina zuwa Jibia. Shugaban kungiyar Jibia People's Forum Alhaji Gida Dahiru shine ya jagoranci tawagar. Zaman namu ya haifar da tsamin ido saboda cikin tattaunawa da muka yi akwai abubuwan da suka kawo mun fahimta wanda da ba mu sani shi ba da ƴan kasuwa mu. Akwai abubuwa da dama dama maki ne wanda ba mu san akwai su ba. Kuma ba mu san tsarin yanda gwamnati ke so ba. Amma zuwan mu zaman ɗan zaman da tattauna da muka yi hakika mun karu da ainihin cewa a ita hukumar kastam su kansu ƴan kasuwa namu sun fahimci hukumar kastam ta ƙasa babbar hukuma ce wadda ainihin take taimaka ma ƙasar Najeriya baki ɗaya wanda kusan in ba ma hukumar kastam to ainihin gwamnatin tarayya ita kanta don saboda su ne mun fahimci su ne na biyu wajen rabe new generation wajen tara kuɗin shiga kuma mun fahimci mutanenmu 'yan kasuwanmu sun ƙara wayewa daga wannan zaman cewa a shiga hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya ta yadda harkokin shi na kasuwa a boda ba tare da wata wahala ba. Kiran da zan yi da su kuma kamar yadda suka gani suka ji kuma kamar yadda shi ma kontrola ya mutunta kuma ya ba su kowa buɗe cewa su saki jikinsu su zo a wayan musu da kai a cikin ma resolution ainihin shawarin da aka tattauna akwai enlightenment na su 'yan kasuwa da zama da za a sake kuma za a ci gaba da enlighten ainihin business community al'umma da 'yan kasuwa yanda za a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ta yadda ainihin harkokin nan na kasuwa kamar yadda gwamnati ta tsara kuma wanda an fahimci hanyar gwamnati ita ce hanya ma mafi sauƙi. To cikin abin da aka yanke shawara kenan ya ba da ƙofar shigo ne kuma ya ce zai ci gaba da zama akai-akai a kan tattaunawa don a samu ƙara fahimtar da ainihin manohi na gwamnati da dokoki na gwamnati a kan import abubuwan da ake shigowa da su da dokokin da ke zagaye da su da biyan duty wanda shi ne abin da zai haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Shi ma sakataren ƙungiyar ta Jibia People's Forum Malam Bishir Lawal ya yi tsokaci a kan wannan ziyara. Na fahimci abubuwa da dama waɗanda da suna cikin duhu amma yau an zo an warware su wanda ta kai ga abin da ba a taɓa yi ba shi ne a zanna tsakanin ita hukumar kwastam da hukumar da 'yan kasuwa a ce a zo a zanna ta yanzu an ba da dama za a zo a zanna a fahimci juna kowa ya faɗi inda matsalar shi take ai maganinta wanda wannan shi ne ke zai kawo turba ta zaman lafiya wato kusan wannan maganar tabbaci ce haka ne kuma ana matsa ma mutanen nan to amma abin da ke da kwai ita hanyar wato ga fahimta ta ne su kastan su suke ƙaunar suna amma wa'anda suka yi matsa ma mutanen su ne 'yan sanda na joint border wanda kana iya ta yi kilomita 10-15 ba ka haɗu da checkpoint na kastam ba amma su ba ka cin kilomita ɗaya ba ka haɗu checkpoint na su guda uku ko biyar ba to kaga su ba su nemi mu zanna lafiya da su ne ba su nemi mu zanna lafiya da su ba wannan turnikin na kayayyakin da ake kawowa kullum kuma su mutane gani suke kastam su ne suka takura suka wannan a'a wa'annan mutanen su ne suka yi takura fiye da kastam ni da fahimtata domin kowa da irin fahimtar shi kuma kowa zai san haka ne ko ba haka ba shi kastam yana iya cewa toke to bari mu baka takarda ka kaɗa ka ga ligal ko ba haka ba su ka ba maganar takarda ko ba gwamnati suke ma janareta ba gani dalilin da yasa na kawo wannan saboda shi kastam zai maka ya baka rasidi su ka si maka ne su sa a jikinsu kuma suna nan checkpoint ɗin su ya yi 30 tsakanin Jibia da Katsina duka bai yi kilomita 40
domin akwai a kilomita 1 kana iya samun checkpoint din su guda. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad, Jibia, Tambari TV.